Albishirin kuma abota kallon ƙayataccen fina-finan Hausa. Shahararren kamfanin nan naku da ya saba kawo muku ƙayataccen fina-finai wanda kuka fi sani da ɗan bukari. Idan ma alƙawari lambobin da suke kan nan na matan nan. Za ka zo da takarda da biro ni kuma zan rubuce masu ranka ta kam. A wannan lokacin ma ya shirya tsaf wajen kawo muku wani gawartaccen fim wanda zai labarta muku abubuwan ban alajabi cike da wanzuwa da yalwatacciyar soyayya gami da kafcen ɗaukar fansa. Wannan ƙayataccen fim da yi daban ya sha bamban da sauran fina-finai. Lakabin wannan ƙayataccen fim shine Da Na Sani. Ai saboda hakan ne ba da na ji kuna waya ta gashi yasa na ce zan fito mu gaisa da kai sannan na shige. To muna godiya sosai da wannan ziyara da kika kawo mana MC. Amma kin ga wasu matayen suna irin saka mazajen su irin aikace haka da share-share irin goge-goge a falo da wani makamancin sa. Kuma to kika kankara. Kashi daga shi yanzu kin dawo ai kin ga sai ai auren kenan. Ai ba na son ko mun yi aure ka tiya ni komai saboda ba na son ka sha wahala. Balantana na san ma ba za ta hana ni haɗuwa da kai ba. Tunda ai ta san ina son ka. Baki gane ni ba ko? Allah sarki ya haƙuri dama kai ne? Da Na Sani fim ne da yake nuna so, ƙauna, shakuwa, gami da yarda da juna. Hallau kuma Da Na Sani fim ne mai cike da ƙawa, da zaƙuwa, da fafata kafcen dabanci. Domin more kallon wannan ƙayataccen shiri na Da Na Sani, ko kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Bukari TV. Wannan ƙayataccen fim ya samu sahalewar manya-manyan ma'aikata. Labari da tsarawa, Abba Hassan Gezawa. Ɗaukar nauyi, Ɗan Bukari TV. Ba da umarni, Abba Hassan Gezawa. Da Na Sani, Da Na Sani, Da Na Sani.